Certificate ɗin secondary shine kaɗai abin da mutum yake bukata domin zama ɗan majalisa a Najeriya. Hakan zai baka damar samun albashi naira miliyan 2.500. Kuɗin canja kujeru ko kuma kayan ɗaki naira miliyan 7.500. Mun san ba kowa yake siyan jarida ba, amma ita ma an ware mata naira miliyan 1.200. Akwai wardrobe allowance, wato allowance da ake basu domin canja tufafi duk wata, shi ma naira 621. Sai kuma recess allowance, wato kuɗin gajeren hutu, naira 248, wanda kuma ya sha bamban da kuɗin dogon hutu da ake ɗauka duk shekara, wato leave. Bayan fa da wannan, duk watan duniya ana ba wa ɗan majalisa naira miliyan 4.900 domin ya biya kuɗin hayar gidan da yake ciki, ga kuma naira 828 domin yin hidindimin su na yau da kullum. Walwala da nishaɗi, shi ma an ware masa allowance ɗin naira 828. Duk vehicle maintenance allowance ne da ake basu domin gyara motoci ko kuma abin hawan su, wanda shi